Dama ba ta magani komai. Abubuwa da dama suna damuna. Kada ki bari ta yi tasiri a cikin zuciyarki. Kaga please. Ki kokarin ki manta da komai. To ta ina zamu fara? Wace hanya zamu bi domin mu gano haka? Rayuwar matar kaɗin da ka bani labari. Duk san ita ma abin da ta maimaita ke. Abin da nake so da ke shine ki fita ki tafi gidan ubanki. Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan. Ke! Za ki fita ko ba za ki fita ba? Ni kake wa korar kare? An yi din. Ruwanka ne ka ɗauke ta a matsayin matarka ko akasin haka. Amma ka sani duk abin da ya faru da ita kai za mu. Kar ki ƙara ganin abu a cikin ɗakin nan ki ce za ki ɗauka ki ci. Ko shi ne ɗakin bai isa yana na ɗaukan abin da yake cikin ɗakin nan ki ci ba wallahi. Kofar nasa ba a rufe take. A rufe ta ciki? Idan ban kira ka da mijina ba. Ni ba mijinki ba. Dole na kira ka da mijina inda igiyar aure ta ɗaure mu guri guda. Ko kina duba ne? Har da ni duba kenan. To kima ba gashi kina bin su ba? Ina da nufin kawai a dage da roƙon Allah a kanka. Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata. Hujja shiri mai dogon zango zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024 wato duk ranar Asabar. Kasance da Sfulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.